labari wai a dandali din nan wai tallani zai zo ya wannan ce yana so. Ke kuma me kika ce mai? To ni me zan kin san dai samarin ƙauyen nan yanda ba su da ladabi da biyayya. Kuma kawai sai ya zo ya gani ya ce yana so na ai shi ma ya san ni ba ajin shi bace ba. Ke ma duba zaki ki gani ƙawata. Kuma fa haka ne. To kin gani? Gaskiya baki dace da shi ba. To kin gani? Ai kin san samarin yanzu din mayaudara ne. To ni ma da haka na gani ƙawata. Kai wasu ƴan ma. Da wasu babes. Wai Allah na kai babes. To ya kuke? Kai har ka kai matsayin da zamu kula ka ƙauyen nan kai wa zamu da kai a kira. Kika ce kin sanya suna na a ƙauyen nan duk garin nan ba gaye kaman gaye Shama Wailu? Sha. Da Allah mu je ƙawata mu bar wannan ƙazamin. Da so ku kuma kawai ku so ne zanabi ku bana nufin da barko ya mata. Ni ba na son ka, ni ma fa ba na son ka. Ni fa kowa ya san me san da kan yau ya mata. Amana sanin cikin amana. Babu shi da kware gane ka dan yau dan mata. Shi hali zane ne amma a dutse. Bani fatan daga na taho kirazi. Inda ƙaunar ki a zuci ta yi sarde. Ki taimaka mini kar zuciya ta watse. Ki zama kamar ni ma na zama kamar ki.